Barka da zuwa from Kano, tasha mai albarka, tashar da take kawo muku labaran Kanyywood da ma na waje. Don yau ne farkon ziyartar Kano tasha mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu a kodayaushe. Fitacciyar jarumar nan ta dandalin TikTok wato Murja Ibrahim Kunya ta zo da wani sabon salo jim kaɗan bayan komawar ta Kaduna. Cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na sada zumuntar TikTok, Murja Ibrahim Kunya ta sanar da cewa ta tattara inata ta yi hijira daga jihar Kano zuwa jihar Kaduna bayan kama aiki gadan-gadan da ta yi a wani gidan TV wanda ta sanar a 'yan kwanakin da suka gabata. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku yadda Murja Ibrahim ta fara gudanar da wannan aiki nata a wancan gidan TV da ta fara aiki a ciki. Murja Ibrahim Kunya wadda a kwanakin baya ta faɗa komar hukumar Hizba da ke jihar Kano wadda suke gyara tarbiyya, wadda suka yi mata katanga da irin shiga da kuma yadda take raye-raye a dandalin TikTok. Murja Ibrahim dai za a iya cewa ta yi watsi da wannan gargaɗi da hukumar Hizba ta yi mata, inda yanzu za a iya cewa abin da take aikatawa ma ya ci uban nada bayan komawarta Kaduna, kamar yadda za ku iya gani a wannan bidiyon inda take rawa da iya singlet a jikinta sai kuma wata farar riga da ta ɗora ta kuma buɗe hannu ɗaya